dama a nan ariyar akwai wani dan iska banda ni. Kai ne bakin wuta ko? Na'am. Nuna tsine ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasi ne Allah babu soron da ga kafa. Allura ta tono galma kuma balangada shaida ne. Yaro baya ɗaukar yaro sai dai ai runguman na mu faɗi. Hadari dama kasuwa kifi na ganin ka mai jar koma. So kake ka zamto sanadi. Ka ci gaba da addu'a. Allah zai maganin sa. Ni ba za a yi jegon jaka da ni ba. Ina ga Ali hakura da ita. Ka san me so kuwa? Ka san yadda nake son ka kuwa? Duk girman ba samu dai baya taba tunkarar ba dai. A daka a tankaɗa sai kuka gulma da kutun gwila ta tashi daga kan mata ta koma kan maza. Ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna sanadi. Duk wani abu da ya faru da ni ke ce sanadi. Idan na arziki nayi ke ce sanadin arziki na. Allah ramma dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Kai! Baraka jin ga yamma. Haka idan wani abu ya same ni na rayuwa to ke ce sanadi. Labari tsarawa Sani kaita daukar nauyi Al-Muhammad kowa ya bi shiryawa Yusuf Waidonu waɗanda suka bada umarni baban nan Suleiman Wamboy tare da Abdulrasar Abubakar C19 sanadi. Kuɗi suna ƙasa da suna ƙasa. To mutu farin kuma ko ni da kai. Kuma idan muka je daga nan wani fadan ba shi ne kusa da za da mata da wata irin fadan buga dan kwano ita shine shi kenan mun ga dan yamun dab da dab kenan ga dan yamurin nan kwanakin baya wata yarinya akwai kudin da ƙasa da yi wata yarinya a goshi akwai kudin. Afirkice me yake damun ka? Billahi wani kulli ne iso ya tashi. Ya tashi ko bai tashi? Bai tashi ba. Bai tashi ba. Billahi bai tashi ba. To da mun daga gidan na kowa nake. To na je gidansa akan wani inyamuri ne kasan fili a nan gabas din nan amma ya ce filoti biyu yake so. Na kowa ce ba fili a ƙasa. Sai dai akwai gidaje ga su na haya ce da yawa burjik a hannunsa a hannunku amma ce babu gidan babu fili. A akwai fili. Ha akwai fili mana haka. Akwai fili mana. Ina filin da muka sayo da alhajin nan na zagaya na ga ko bulo ɗaya bai dora ba. Allah billahi Allah kuwa to ka san me to zan shigo da inyamurin nan to shikenan amma fa ka san warke ka san abu za a buɗe fa ofalli za a biya ka sani ko kai kuna ina da yamma muna majalisa madata to ba komai madalla amma ka ba a hankali fa ka saka da ta to kuma muna to ai kawai mu koma Allah
kaga can su ba kalli can Allah ya mata ta masa kada abun nan sannan kaga kai okay kaka biyo ni da gudu ma okay I stay there sannan kaga haka ba wata kusura ga wajen wancan guse wancan guse kai kana da matsala kaga ne to kaje kaga can kuma ga wata kusurwa can kaje can okay wancan kona kusa da wancan sofo da ya kona okay wallahi wurin ka to wallahi wannan gaskiya ne dai kowa kafin ka shi kuma abu ne na so da ke a cikin wannan harka ka tabbata da babu dungumo bai shi ba komai ba wani dungumo ba lalashi ba lalata an goma lalata ba wata lalata okay shi abun da yana so da ke shi ne wannan wuri ya kamata ka yi kofa ka dai ga kafa mana to wani kofa ni Allah na tuwo wata kofa ai ba wata kofa da aka binne a dan ka daga kafa ne sai ka zo yau rana lalata akwai kudi a office baka gane me yake nufi ba to ai ka sa hausa wala bai ta wallahi wala bai ta zaman da kai a kudi ya tafi a iska Allah na tuba sai ni cikin hausa na zauna ai to abin da yake nufi a mule shi da dan samu rage exactly ka rage da shi mana ka rage da shi miliyan 6 ne kudin takalmin mu miliyan 3 ai 300 shi ne kai sai present da ka 3100 naira ai baka da shi ba komai ba takalmi zan je kasuwan sai da takalmi naira da rabiu na sai da takalmi duka zan sai sabo da ku kai zaka sai mana takalmi kashe kudin takalmi 300,000 ina je kasuwa zan sai takalmi da kuma alhamdulillah Allah maka albarka in ma ka sai takalmin ka sai ka ba mu takalmi ka sai ka ba mu wani ai kanka kaiwa aiki ne na lada kai magana kudin da kai alƙawarin zaka so takalmi zan baka ba zan bada 3,000 amma zai sai takalmi da kai a'a ba me yadda ba ka ba mu kudi ban fahimce ni ba wai ba zai bada 300,000 nan kudin takalmi ba ai sai ka bayar zai sai maka silifan 100 wannan takalmi ne ka sa kasuwa zai kashe kudin takalmi kuma ka bayar waska ai ka san ita hello Alhaji Alhaji ya kama magana Oscar ba ka ce Oscar ne ya siya miliyan 6 ya ce ka daina kiransa Oscar ka bari a kira da shi a bada takarda da ni mana kalli a ina zuwa kai dubu ka ci ka ji na lalashe magana da kai na mi magana ina zuwa na mi magana ba dai yi kuɗi ba su faɗo ba kan ga kiran mu menene ka zo mu je office ya ce ka je da ni mana zan ba ka kai kana so lalashe shi niki me kika ce A'a mai gida na ce jiya haka ka bar mu shekaran jiya haka ka bar mu kwana biyu ba ka bar mu komai mai gida ya zan yi saboda Allah ke kwata uwa baki san ba jiya na dau kudin nan na baki shekaran jiya na baki waccan shekaran jiya ma na baki jiya na baki ya kuma yau zan fita wajen abu da yanzu in ka bar ni haka wa zai ban wani ajiye wa nake da shi da zai ban in ba kai ba to yanzu tsaya can wajen dillancin mu zan je in na je ana ta jira na ba mamaki akwai abubuwan da za a yi kin gani kuɗi aka zama kuɗi sai ko miki da kuɗi tumujin a hannu shikenan Allah ya buɗa amin dan Allah a to wanda zaki kenan haka ne Allah ya raba ni da herin su wannan dono ne ta ko jama'a ai bari ne amin me kika ce sha ne a da lafiya abin da nake gaya ba wani abu ne yasa ba tunda mun abin da saboda irin yaran nan za ki ga yaro ya sa wando tsukakke iyaka gwiwa ya saki wani gashi zaroro gaba daya haba yana nake miki magana akan su fitar daga harkar su gaba daya kake kula kowa ai ni ba na kuma irin wallahi ko ki ga mutum ya cika sumba ya tara ta banza ƙarya a cikinsa inda kika san yaƙi irin su kamsu su mati haba wani yaron da za a yi da shi me za a yi da kamsu su mati kai ƙarya ya tara gashi wallahi kake ba so kula ma gaba daya wallahi kadai ne ma kai din nan da ya kai ne wallahi to yi ne nake gaya miki yanzu zan samu in tafi saboda ban sani ba wallahi tafiya ba kai a ba sai ki ce ki da ai tafiya ba saboda hanzari kamar me ya
ke dai bari dai in abin nan saboda yanzu sai ki ji ana ta kira na wani irin gajiya wai ke misali mutumin da yake kaunar kame ke ni fa ban ki cancaka in dauko bankin duniya ba ki a hannun ki ba Allah na rantsi kawai ki shagalin ki na yanki goyen nan ba wani abu ba da sai ki ji ana ta kira na kin san akwai filaye a can gefe to ya za a ba dole in gona a karɓi mana aka gajiya a 2000 ne ai ba yawa Allah hello ai gani nan tsaya wannan yaron dununu da Allah bana so ku sashi a cikin sabga na ku so in dai za a harka ni din nan da kuka nema ni zan tsaya da ni za a yi akwai wasu filaye suna nan guda biyu gefe ba sannan akwai wani gida mai fenti yana nan shi ma kware kuwa ba mu saboda ai rigima ai ba na son harka da mutum mai rigima wallahi zan zo Allah ya da gani nan ma gani nan gani nan to gani nan na to su ne gaskiya kana da na jama'a to ai na kowai ke ai na kowai ke da to ba matsala To ba dole in yi shiru mai gida? Duk irin babun nan da kake min a cikin gida da mun kai aure za ka ƙara? Ita nake ma wata magana, to magana aure dan na ƙara aure wani abu ne? Aure zan ƙara mana. Aure zan ƙara. Wannan ɗakin da kike ɗaki da wancan ɗaki da rufa anan za ta zauna, a kai ki za ta zauna? Kuma aka ce wasa lawar ba wa Hafsa, huɗu aka ce kowa yayi. Oh, huɗu za ka yi to ɗaya ma ba za ta shigo gidan nan ba in dai ina nan. To ai dole ne na ƙara aure. Yanzu wajen dillancin nan wani gida muka saya kafce ce aka samu ribar miliyan 2 za a bar 500,000 in an samu ya shakwaikwai ni ma in sake ɗauko wata ko ɗaya ba za ta shigo gidan nan ba to ba za ta yi ko ba ni wannan zancen da ake ya zama hiriri ta ina wannan tip dina na awon wannan sai ka ɗauka inda ka ajiye ɗauka inda na ajiye tip na awo na ce miki awo tip din nan kai ba magana yake ba bari magana tip na lan dai tip na lana na lan na wannan gwada layi gashi ba magana yake ba da tana ina ko na ajiye lan inda ke na fahimce ki musibar ki ta yi yawa billahi labi hudu zan saboda ba zai yiwu ba a ce wannan ba shi bane saboda mun kai wanki wannan to bari ko ba an gaya musu ya aro wannan domin ya aro nasu a samu mu'amala bari je da Allah kinji saboda nake harka da su asa ni za ki bata ma rai wallahi na ce ka ji da shi zan ga matar da za ta shigo gidan nan ke ina an gaya maka ban kula ba kai ina ji a cikin wani gaskiya wani abu ne tabbata ba da kaji wanda ko keken katon kuma ta jawo yau magana da nake yi abin ma ba ta yadda ya aka yi haka na kowa ya kuma zabi ga Allah banda abinki za ki dinga kula irin waɗannan ka damu da wannan ni fa ban ma sai ni kawai kwana ma bana wani daga kiran sai zai na abinki Allah na tuba na gaya miki wannan ki duba ki ga kansa yayi batso wani gashi saboda Allah kuma wallahi kayan jikin nan wannan riga da wannan nasu rike kalla wallahi gaba ɗaya dudu da nake jin riga ba za ta fi 500 ba wannan ba 700
a gwanjo da in gaya miki a gwambai in kika je ni ga sunan giredi ga sunan sai kayan gwamban gaba ɗaya wallahi. A ni sai dai kada ba wani labari. To ai shine nake gaya miki. A to ni da na san ni kawai ka bata mai rai. Wallahi tafiya. A zan iya kiran Alasan kwalli ya zo ni ya dauke ni a mashin. Na ga ke Allah kai ba ka iya tafiya ba. Nan tafi a wannan din. To shikenan bari mu ga in so dole ni shi yake so sai ni. To shikenan ba komai zan tafi. Amma sa fitakin nan dauka. Ka ta dauka sai ni. Ba. Wannan ba gidajen. Dala mala kaga ko nake da kai ka gidan koko a zo kaga sabon ma aiki ne. Ne ma ya dace. Wallahi gidan koko na so da kai. Wallahi tallahi wallahi ne. Ko da kai ba a ce daga ya dace ba. Wallahi ni yanzu sauri nake saboda kin san harkon hanya ce ta biyo ni ba ma wai gurin ki zan zo ba. Amma tsautsayi saboda kawai dai Allah ya hada jinin ku nace bari in biyo ta hanyar nan ko abin nan ile kuma sai ga wayansu ne suka wasu gidaje ne guda biyu za a sayar miliyan 320 shine na zo ba mamaki bari wallahi tallahi a ba komai wallahi ai yanzu wannan kike wannan a hannu ne wannan ne Allah na komai wai kudi Allah na tuhu me ba ki kai da innan ta ba komai wallahi dan Allah ka ranka wallahi raina ba zai ba ni wanda raina zai ba saboda wancan dan iska kin san wanda muke harkar nan da shi wannan dununu shine nake tsoro kin san harkar nan da na kai wannan dununu yana takura wallahi yana damu wallahi hello dununu yawa a harkar nan ba ita ba dununu yawa to kike dununu harkar nan an fasa yin ta to wannan gidajen ba guda ukun nan ai miliyan ukun da aka ce sai suka ce miliyan 2.5 to mai gurin ya ce ba zai sallama ba kwarai kuwa ka tafi din je ka can je ka can wancan harkar je ka dai kaga yanzu sun batu kai abubuwan da Allah sun dauna abin da ba a cewa ko masu ai za mu sai sun batu wannan lokacin in ba masara ba a bincin wani sun ba ne fa na wanda ya da rabi na ga gidan shi mala hamasu na mutu akan ta ina mutukar kauna ta ina maka sifar san ta arena na kowa billahi na can yamma da yammacin wannan yaro mai rokai na kowa ne shi kai kwata-kwata mata kira na a waya ba wannan abin da ke ba wannan tsallafin regular su ba ka gina sai ban korar ka dauka ya fi kudi ba da aiki abin da ba a can iyayen ta ƙananan mutane na alama dama a nan ariyar akwai wani dan iska banda ni. Kai ne bakin wuta ko? Na'am. Nunu na tsine ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasi ne Allah babu soro ne ga kafa. Allura ta tono galma kuma balangada shaida ne. Yaro baya ɗaukar yaro sai dai ai runguman na mu faɗi. Hadari dama kasuwa kifi na ganin ka mai jar koma so kake ka zamto sanadi. Ka ci gaba da addu'a. Allah zai maganin sa. Ni ba za a yi jegon jaka da ni ba. Ina ga Ali hakura da ita. Ka san me so kuwa? Ka san yadda nake son ka kuwa? Duk girman ba samu dai baya taba tunkarar ba dai. A daka a tankaɗa sai kuka gulma da kutun gwila ta tashi daga kan mata ta koma kan maza. Ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna sanadi. Duk wani abu da ya faru da ni
ke ce sanadi. Idan na arziki nayi ke ce sanadin arziki na. Allah ramma dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Kai! Waraka jinga ma. Haka idan wani abu ya same ni na rayuwa to ke ce sanadi. Labari tsarawa Sani Kaita. Daukar nauyi Ali Muhammad kowa ya bi. Shiryawa Yusuf Waidonu. Waɗanda suka bada umarni baban nan Suleiman Wamboy tare da Abdulrasar Abubakar C19. Sanadi. Ya rayuwarka da zazu ne. Wallahi yau kawai farin nan nishaɗi yake sa na Allah. Ai silba ne ina ga. Barka da zuwa Malam Balarabe, barka da zuwa Malam baban nan One Boy, barka da zuwa. Kuma ita da gwallon arin burubun hake ɗan nan. Maza a dokar daji, maza a dokar daji. Gwarzon namiji shi ake wa kirari da gwarzo, jarumta gaskiya ce. Jarumin gaske shi ake wa kirari da jarumta. Shiri ne wanda ake nuna mazantaka, shiri ne mai ban dariya, ban tausayi kai har da ban haushi. Shiri ne wanda ake ɗauki badadi da manya-manyan jarumai guda biyu. Wanne ne ba? Maza ku biyo mu a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Maza a dokar daji. Maza a dokar daji. Amma wannan wanda yake Annabi madogara wannan wanda in yana majalisi ake yin dan dogare zaka ce mu. Yi mana ko baka yi ba ne? Ba kai. Annabi madogara mijin ramla na Labari da tsarawa Jinjir Madugu, shiryawa Bashir Girma, daukar nauyi Aliyu Muhammad kowa ya bi. Ba da umarnin shi ne sannan kuma hazikin darakta baban nan Suleiman One Boy. Duka a cikin wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Maza a dokar daji. Maza a dokar daji. Na rantse da Asamadu, na rantse da abin da yake busan numfashi. Yau hannunsa ba nasa bane ba, in ba sai na tsinke mai hannu ba. Allah kai ne ba. Maza a dokar daji. Maza a dokar daji. Shirin Maza a dokar daji zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Laraba da misalin karfe 8:30 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Kowa ya bi TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun dora. Masoyiya a fannin soyayya.